Silvaric DJ KY Baba mu fa kalan kyamara ne. Kalan kyamara ne. Inshallah. Yaro kana ruwa a jebo. Na gode. Barka jin ga. Wallahi bana jin. Koda sabon mashi yana saki. Barka jin ga a jebo. Ya ga ni. Wallahi lafiya. Kawai na danyo. Ka danyo shi wani kenan. Idan ka san garin ba wallahi ba da ni shi na dan hawa wallahi ba sa cikin dare kwata ba sa ni wallahi. Nace wato online wa da rawa baka jin gari gaskiya wallahi ma na baka jin no ni ba gama irin ba a rike a wani ne level din ma ba a level pro masu ne aiwa ai ne kan mu da wayannan idan pro masu nan za a tashi amma a tashi ta ba baka jin amma ba da shi ba ni sheda ne eh ustaz